ayyar budurwata ne in share ne ina mu tafi sallah oh yo yo baby da kyau zaki domin ayyar budurwata eh ayyar budurwata fi sallah ayyar budurwata baby na gashi ban miji kayan sallah ba ba kudi a gari baby na idan da ban miji ramadan basket bari cikin so ne baby na in na zo ka di bayan sallah karki koro ne baby na ta gane san san ba ta san gariya ne tunda dai tana ina ne tunda dai da ta tashi ta sanyo miki kayan sallah balle ma ramadan basket yau ya da mi jin dadi fa baby na ina ta kira ba ka fike daga lamba ta har ta kawata ba ka fike so da da wani ke yau fa na ji rainin hankali to saurare ni daki daki watan azumi ya tsaya ta din ma ai ba ka zuwa a aiki ne yayyo shi yasa zancan ma ban zuwa zaki fadi gaskiya an fada min kai budurwa kai da Allah jita jita ne da zauna gari banza suke ko ina kika je da kan take daga jida ma nai tantama na san alƙawari ka rike eh ai zancan gaskiya ke kadai na je a zuciya ai baby na baby na mai sona gashi ban miji kayan sallah ba ba kudi a gari baby na idan da ban miji ramadan basket bari cikin so ne baby na in na zo ka di bayan sallah karki koro ne baby na na gano leshi babba gaje ka ga takalmi ko dayan su ba zan raina ba dakata in yi bayani na kin ga cikin aljihu na me adashi ya gudu da kudi na ciki da ramadan basket dina sakwance fananki na guri na fatan zaki karbi uzuri na soyayya ce ka san ba na uzuri zancan gaskiya na fada maka ban san ƙarya rannan na kira waya sai ka ce mini baka zariya na ci bashin takalmi da ta kayo ko sai ka biya in saurara baby ni ba wancan baby daga jin ramadan basket kin juyan baya haka ai ko soyayya ce haka ramadan basket ya batan soyayya ta da fannan ya ki cika so ai wannan kai ka sani daga inda mu da taliya dai sai madara daya ga gari ba labari yar budurwata fi sallah yar budurwata baby na gashi ban miji kayan sallah ba ba kudi a gari baby na idan da ban miji ramadan basket bari cikin so ne baby na in na zo ka di bayan sallah karki koro ne baby na Say the cake. Emana.